Najeriya wallahi jaririn da ke cikin zai magana a san waye shi. An zuba ayyuka waɗanda lokaci ba zai bada dama duk wanda ya maka magana a nan ba. Amma wallahi duk lungun da aka yi kwalta a nan garin Laina ce. Idan an je a faɗi wannan muna nan muna ci gaba da faɗa. Yanzu akwai ɗan zaki burin-burin, akwai ikiran za su ɗan ce wani abu kafin yi wani abu. Ɗan zaki bismillah. Jinjina